بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da sha uku ga watan Sha'aban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 1 ga watan 2 miladiya shekara 2026 in ya inganta. Kenan muna premier February ko, wanda insha Allah ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Wannan shine darasinmu na 82 daidai a cikin wannan littafi. Ba mu gushe ba muna kan wani gaba wanda malam yake muna bayanin cewa addu'a'u qabla salami wa anwa'u, addu'o'in da ya kamata mutum yayi a cikin sallah kafin yayi sallama, wanda muka ce addu'o'i ne mutum zai iya yin wa'ansunsu a cikin sujada, wa'ansu kuma mutum zai iya yi a cikin zaman tahiya qabla salami, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani ya bayani, ya ce kamar haka suka bar su saboda haka nasi ya zo aka haka. Muna fahimta kenan qabla salam ana yin su ne min kahin a yi sallama, wanda mala ya ce annan Muhammad sallam ya kasance da kanshi yana yin wannan addu'o'i
kala-kala, wani lokaci annabi yayi wannan, wani lokaci yayi wannan. Wasu addu'o'in kuma ya tabbatar da su ne in ya ji wasu daga cikin sahabban shi sun yi wannan addu'o'i. Haka kuma ya umarci wannan sahabi mai ɓata sallah da cewa in yana sallah ya ɗauki wasu daga cikin wannan addu'o'in ya karanta. Sai Malam ya ce ga addu'o'in kama haka, wanda a wancan sati mun karanta addu'a ta 1 da ta 2 ko, wanda insha Allah ta'ala za mu karanta su sai mu tashi kan addu'a wanda yake shine addu'a na 3. Malam ya ce addu'a na farko shine Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga fitnar dujal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah, ka tsare ni daga fitnar rayuwa da kuma fitina na mutuwa. Yace Allahumma inni a'udhu bika minal ma'sami wal maghrami. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga saba ma da duk wani abu da zai jawo in saba ma, kamar yadda yake shi ma wancan karatun namu ai mun yi bayanin shi ko, wanda ga nan malam ƙasa ya saki lamba yake cewa huwal amrul ladhi ya'sim bihil insan, shine ai abin da zai sa mutum ya saba ma Allah subhanahu wata'ala ko kuma saban da kanshi. Yace wal magarami, abinda na al magaram yace huna shine ai addaini, ana nihin bashi. Kenan mutum yana roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga saba ma Allah da da abin da zai jawo ya saba ma Allah, kuma mutum yana addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga zunubi da duk abin da zai sa shi yayi zunubi. Muna fahimta? Da bashi da kuma duk abin da zai tilasta mutum sai ya ci bashi, to mutum yana addu'a Allah ya tsare shi da wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake roƙo Allah ya tsare shi da wannan, to ina ga mu? Kenan Allahumma inni a'udhu bika minal ma'sami wal maghrami. Ya Allah, ka tsare ni da zunubi da duk wani abu da zai sa in yi zunubi. Ya Allah, ka tsare ni da bashi da duk wani abu da zai tilasta ni in je har in ci bashi. Sai ka ga mutum yana rayuwa cikin sauƙi, ya wadatu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Ya Allah, ka wadata mu daga arzikinka. Sai addu'a na biyu shine mala yace Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu. Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin abinda nake aikatawa, wa min sharri ma lam a'mal ba'd. Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin ma abinda ban aikata ba nan gaba. Shine ai mutum yana addu'a, Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin abubuwan da nake aikatawa mara kyau. Yace wa min sharri ma lam a'mal ba'd, shi kuma yana nihin Allah ka tsare ni kada in hada, shine in bar yin ayyukan da nake masu kyau a baya. Mun gane, zaka ga wani yana kokarin sallar nafila, yana kokarin karatun alkur'ani, yana girmama uwayen shi, yana sadar da zumunta. To in kana wannan addu'a kana cewa ya Allah ka tsare ni kai in bar wannan ayyukan da nake na alkhairi. Muna fahimta ko? To Allah ya ba mu iko. Sai inda za mu tashi shine addu'a na 3 ko, wanda shine Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, ka yi mana hisabi wanda yake hisabi mai sauki. Shine malam ya saki lamba 5 ce Ahmad wal Hakim wa sahahu wa faqahu Zahabi. Imamul Ahmad da Hakim su suka rawaito wannan hadisi. Hakim ya inganta shi kuma Imam Zahabi ma ya yi mishi muwafaqa. Kenan wannan addu'a ce wadda take mai tsada, kamar yadda muke bayani wancan satin cewa kakka yarda ka yi sakaci da wannan addu'a. Aisha annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ba wani da za a yi ma hisabi a kai gaba Allah, hisabi dai ko ya sha babu shi. Duk wanda aka yi ma hisabin keke da keke annan Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan mutumin sai ya hallaka. To kai kana addu'a cewa Allah ya yi maka hisabi wanda yake hisabi mai sauki. Wannan addu'a din mu koya ma lattija wannan iyaye da kakanni, tunda addu'a ce wadda take mai sauki za su iya yi. In wa'annan sun musu tsawo ko ga addu'a wadda take guntuwa, Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai mana hisabi mai sauki. Ko a duniya kake mai laifi aka kai ka gaban hukuma, in aka ce za a hukunta ka da duk wani motsi da kai ai za ka wahala, ko ba haka nan bane ba? To balle gaban Allah ka kalli abubuwa da yawa, daga cikin mu akwai masu sauraron waka ko akwai masu kallon film, akwai masu kallon siri, ai dukkan Allah ya haramta ko, kuma duka kowa sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi, ya mishi hukunci, ya mai hisabi dangance da wannan idanuwan da ya sa cikin abubuwan da Allah ya haramta. Kunnan ka in ka saurari waka sai ka yi, dama Allah ya bayani za a zuba musu darmama a cikin kunne ko? Sannan muna ƙarya, ko ba haka nan ba? Abubuwa da dama duka wanda Allah ya haramta, to Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu shirya wanda yake na addini. Mu yi ƙoƙari kan mu haɗa cikin manya-manyan zunuban da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, irin su ƙarya, su cin amana, su shan giya, su zina, su saba mu uwaye. Babban laifi shine haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani, shine mutum yana bibiyar bokaye ko ƴan bori ko kuma malaman tsubbo, ko kuma mutum bai yarda ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kadai ne ya cancanci a yi mishi biyayya ido na liki. Manzo Allah ne kadai in yace ayi abu kawai za a tahiya ayi abu, shine ake ma makamne biyayya. Amma bayan shi ko ma wane ne in yace abu to ana diba gaban abin ya dace da wanda Allah ya ce ko bai dace ba. Wannan duk suna daga cikin ayyukan da Allah zai muna hisabi, kuma hisabin nan tabbas zai zo. Kowa sai a auna mai ayyukan shi, sai kadai wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi da hukuma ba. Allah ya samu daga cikinsu. Amma sai an yi hisabi. Rana ce wadda duk wanda bai tsaya ba Allah ba zai rena kanshi, zai yi da na sani. Yawma ya'addu zalimu ala yadai. Ranar da yanzu a duniya in mutum yana dama yana sa hannu ɗaya ne ciza ko, to ranar lahira mutum zai sa hannuwan shi ne duka, yana ina ma da ya sani ya tsaya ba Allah. Har ma wani wuri sai ka ji yana cewa ya qul kafir ya laitani kuntu turaba, ina ma da na zama ƙasa, saboda mi mutum bai tsaya ba Allah ba. Shine Allah ya ce fa idza ja'ati tammatul kubra, idan uwar bala'i ta zo, ita ce alkiyama, ranar da mace mai ciki tana gudu ba ta tsayawa, take aihe abin da ke da kwai cikin cikinta, shi ma abin da ke da kwai cikin ya tashi ya ruga, saboda bala'i na wannan ranar. Mutane za su tsayi, Allah ya yi hushi bai mu kowa magana, kowa Allah ya yi hushi da duk duniya. To shi yasa mutum ya yi ƙoƙari ya zama na mutumin kirki, in ba haka nan ba wallahi zai yi nadama, kuma ranar hisabin zai kasance baki bai magana ko? Allah ya ce al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Allah ya ce ranar da za a liƙe baki, sai dai kaga hannuwa suna magana, kaga ƙahuwa suna ba da shaida dangance da aikin da mutum ya yi. Hannu ya ce ni na je na ɗauka, ƙafa ta ce ni na tahi, ƙwarai da gaske. Shi yasa mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye Allah. Za mu zuwa mu ci addu'ar da za mu tashi tana da alaƙa da wannan. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu rinƙa roƙon Allah ya azurta mu da tsoron shi a bayyane da kuma a asirce. In kana cikin mutane ka ji tsoron Allah, in kuma ka laɓe daga kai sai Allah ka ji tsoron shi. Muna fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ko na Mala Albani da ya zo kan wannan addu'a sai ce wannan addu'a kaga koya ma tsohi ita zai yi sauki. Aka ce me yasa? Ya ce ko ba su iya koyi ba, sun iya salatul fati ko? Ya ce to daga sun zo sun kamo hanya sai su sake ta, sai su rike na manzo Allah.
ko in za a hawa salatul fati ba ce ake Allahumma to ita ma na aida Allahumma take fara ko hasibni hisaban yasira maimakon ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ugulika ko sai ka bar wannan shirma sai ka kama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi Allah ya aiko ma muna fahimta Allahumma hasibni hisaban yasira ya Allah kai mini hisabi wanda yake hisabi mai sauki fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitabahu fa yaqulu ya abashi ba suratul buruj ko sai kun kawo ta haka ji waiwa amma man uti ana magana hisabin yasira kana faso fiye da usubura ai Allah ya tsare mu da ita ko ba haka nan ba Allah yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya to akwai kulkusanan kahin akai ma izihi biyu ya ayyuhal insani innaka kadihun ila rabbika kadham famulaqi sai me ko kana ga fa'aya to kowa ya je bincike ta shahada na yana ji akai matsala ko ba haka nan ba wai kaji sai da ya ayyuwa sannan kowa ya kawo kaga wannan to ga azumi ya zo kowa ya je ya kakkaɓe matashi ƙura ko a yi mata mizajir sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira duk wanda Allah ya ba littafin shi a hannun dama to zai samu sakamako wanda yake sakamako ne mai sauki to shine abin da ake roko Allah kai mana hisabi mai sauki mun gane wannan addu'a zaka iya yin ta in ka zo zaman tahiya ko cikin sujada kana yawan yin wannan addu'a Allahumma hasibni hisaban yasira Allahumma hasibni hisaban yasira Allahumma hasibni hisaban yasira malam yace rabi'an addu'a ta hudu Allahumma bi'ilmika al-ghaib wa qudratika 'ala al-khalqi ahyini ma 'alimta hayatan khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafata khayran li Allahumma bi'ilmika al-ghaib ya Allah da ilimin nan naka na gaibu wanda duk duniya ba wanda ya san shi sai kai mu gane duk wanda yace ya san gaibu ƙarya ne la ya'lamul ghaib illa Allah haka ayar Qur'ani ta zo haka hadisi ya zo duk wanda yace ya san gaibu shedani ne kuma ƙarya yake bai san gaibu ba Allah ne kadai ya san gaibu Allah ne kadai ya san me za a yi gobe Allah ne ya san kadai me aka yi farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya muna fahimta ko Allah ke ne san gaibu shi yasa ake yaba Allah ake jinjina mishi da wannan ake cewa Allahumma bi ilmikal ghaib wannan addu'a tana da muhimmanci kwarai kana cewa Allahumma bi ilmikal ghaib ya Allah da ilimin nan wanda kai kadai ne kake banta da shi shine ilimin gaibi wa qudratika alal khalq ya Allah da ikon da kai kadai kake banta da shi akan bayi wani iko ne shine Allah yake da iko akan bayi wa qudratika alal khalq Allah ne kadai mai iko akan bayi ko ba haka nan bane ba ko akwai mai iko babu duk duniyar nan ba su isa su ma komi ba duk barazana ce ake wallahi ƙarya ce ba ga annabi Ibrahim ba an hura wuta an sa shi cikin wuta ko amma me Allah ya ce kullu ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim ga wuta an hura amma da yake da Allah ya dogara sai Allah ya ce wutar da aka sa shi wutar ta zama mai sanyi ka taba ganin wuta ta zama mai sanyi to sai ta Allah sai Allah kadai ya isa ya juya wuta daga kaza ta koma kaza yace ke wuta ki zama na wuta mai sanyi sanyin ma kuma mai aminci ala Ibrahim gabawan ma annabi Ibrahim mun gane kenan ka yarda Allah ke badawa Allah ke amshewa Allah ke rayawa Allah ke kashewa Allah ke talautawa Allah ke azurtawa muna fahimta
duk abin da ka gani a wannan rayuwar ka yarda Allah ne yake da ƙudura, yake da iko, shi ke jujjuya wannan abubuwan ba wani ba. Duk wanda ya ce zai juya su ƙarya yake yi. Shi yasa ko karin magana na turawa sai su ce mi lan propose ku ce dai ku juya in kun sama na sai su ce kamar na malam Bahaushe ne sai ce kana taka Allah yana tashi, amma ta Allah ha ita ce gaskiya. To shi yasa tun horko sai ka maida al'amarin zuwa gare shi. Ko annabi ya ce wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in ko lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk al'ummar duniya in sun taru sai su amfanar da kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai su amfanar da kai da komai ba sai abin da daman Allah ya rubuta rabanka ne. Mammanka bai ta sata baka arziki ba, babanka bai isa ya baka arziki ba, wake badawa Allah. Mammanka ba ta isa ta talauta ta ba ko ta talauta ka ko babanka, Allah ne kadai ke da wannan ikon. Shi yasa zaka ga duk abin da Allah ya nuha gabawa sai ya kai, duk yadda za a yi tayi Allah ya riga ya rubuta sai ya kai, to sai ya kai. To kun ga ana yaba ma Allah, ana jinjina mishi. Kenan Allahumma bi ilmikal gaibi, ya Allah da ilimin nan na gaibi wanda kai kadai kake da shi, wa qudratika alal khalqi, ya Allah da ikon da kai kadai kake da shi akan bayinka. Ahyini, ya Allah ka rayar da ni ma alimta hayatul khairul li, ya Allah matakar in ka san rayuwar nan alheri ne gare ni, ya Allah ka ci gaba da rayar da ni. Wa tawaffani, ya Allah ka amshi rayuwata idza kanat alwafatu khairan li, ya Allah in ya kasance mutuwa ita ce alheri gare ni. Mutane ba su san maganar mutuwa, ko ba haka nan ba? Haba malam, mutuwa ta taba zama alheri. To ai mai rayawa da mai kashewa ka roƙa, ko ba haka nan ba? Ina sahabin da ya zo yana da ciwo ya ce shi yake cewa shi ina ma da ya mutu. Annabi ya ce ai ba haka ya kamata ka ce ba, ka roƙi Allah in rayuwa alheri ne, ka sani kana da sauran amfani gaba, Allah ya rayar da kai. In kuma mutuwa ita ce alheri gare ka, sai ka roƙi Allah ya kashe ka. Mun gane, amma ba cewa kake ba Allah ka kashe ni, ko ba haka nan bane? Irin abubuwan da mutanen mu suke gai, jama'a na shiga uku na lalace, duka wannan ba daidai bane ba. Ba sai kun fahimta ba. Akwai ba wani babban sahabi wanda na sha ba da labarin su, ina ji shekaran jiya mako mun yi magana a yi irin Ammar bin Yasir ko? To shi ya rawaito wannan addu'a daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda uwayensu Nusaiba su uwayensu ana gidansu ma ana ce mishi mi baitu shahada, gidan shahidai. Uwar ta yi shahada, uban ya yi shahada. Duka uwar da uban sun yi shahada. Su ne wanda suka fara musulunta, wanda sun azabtu kan musulunci, wanda muka ce raƙumi ya ja, kuna ta ne? Raƙumi ya ja mamashi, ya ja baban ya raba shi biyu, haka ma mamashi. La hawla wala quwwata illa billah. Kawai saboda musulunci, yana kallo aka ɗarma raƙumi na, aka kora raƙumi na, aka kora nan, ya raba baban shi biyu saboda musulunci. Yana kallo haka aka yi mamashi. Shi ma yana yaro ƙarami, aka tirsasa shi sai ya gayi maganganu mara kyau ga manzan Allah, aka ba shi kashi. Kan shi ne Allah ya sabkar da ayat cewa duk abin da aka tirsasa muku kuka yi, ba ku da laifi a kan shi, saboda shi tirsasa shi aka yana yaro ƙarami. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai kashe shi sai dan wuta. Duk wanda ya kashe Ammar, annabi ya ce dan wuta ne, dan aljanna ne, kwarai da gaske. To shine wata rana yayi sallah, da yayi sallah sai aka ce kai wannan sallah taka fa tayi sauri. Sai ya ce tayi sauri, amma a cikin sallar nan na karanta wata addu'a wadda take mai muhimmanci, wadda na ji ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine rawin yace sai ya bi shi ya tambaye shi wace addu'a ce, sai ya gaya mai wannan addu'a. Yace manzon Allah ne ya ji wannan addu'a daga bakin manzon Allah, kalli saboda muhimmancinta.
kenan kana roƙon Allah da iliminka na gaibi, ya Allah da ikonka akan bayinka, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwar nan ita ce alheri gare ni, ya Allah ka kashe ni in ka san mutuwa ita ce alheri gare ni. To ka mutu ka samu aljanna duk bai yi wannan rigima ta duniya ba, ko ba haka nan bane ba? Da ka shigo ka ga buhun shinkafa ya ƙasa ka fara nazari, ko ba haka nan bane ba? Daga an kai le kaza ba ai biya ba ka shiga damuwa ko? To amma kana can aljanna, Allahu akbar. Malam tambayoyin kabari in aka ma ka amsa sai mala'ika ya ce ka kalla hagum, kana kalla hagum ka ga wuta ta yi suka, wutar jahannama tana neman damƙoka, sai ce juya kalli dama, kana kallon dama sai ka ga ana ma maraba da aljanna. Sai ce ka gada ba ka ba da amsa ba da can za a kai ka, Allah ya so ka da alheri da ka ba da amsa. Don haka yanzu sai a ce kwanta ka yi kwana irin kwanan da anguna suke yi. Shi yasa za ka ga in mutum ya yi aiki mai kyau ko duk zaman nan da aka yi na kabari jin shi yake kamar irin mutum ya kwanta yana ɗan jin lamun kwana an tada shi. Sai ka je suna cewa man ba athana min marqadina haza, Allahu akbar. Amma wanda bai ba Allah ba, azabar sahe daban ta marice daban cikin kabarin. Tun cikin aljanna sai Allah ya sa ana sa ka kabari, sai ama installation daga aljanna ka fara morewa tun cikin kabari. Haka kuma in ka wulakantar da sallah ko zumunci ko ka ci amana ko ka ki bada zakka, tun cikin kabarin za su zawa suna azabtar da kai. Kaga wata sura ta zo ma mara kyau, ka rinka tambaya wane ne kai ko wace ce ke, sai ta ce ni ce sallarka wadda ka wulakantar da ita. Kwarai da gaske, amma in ka kyautata sai ta zo da siffa mai kyau ta ɗebe ma kewa. A aljanna jama'a ba wani matsala can, duk daga an mutu matsala ta ida. Ba a sallah, ba a azumi, babu zakka, babu aikin haji. Aljanna komi firi ne, komi. Talaka na ƙarshe, mutum na ƙarshe wanda shine talaka da zai shiga aljanna, annabi ce girman gidan shi ya yi girman duniya sau 10. Duniya kai yanzu ko Nijar aka ce kana da ita guda 10 ya ko alɗan tsohon nan a ce ta aka ce ai kana ciki wanda za a rinka gai koko. To balle girman duniya baki ɗaya, wai shine talaka. Aljanna kuma kowa ya san gidan shi, ana shiga kowa ya san gidan shi. Kana zuwa za ka gani mata suna mamara ba irin wa'annan ba na duniya. To malam mufti wa hurul ain ko nan diya da za a yi dole wata rana sai an baka haushi ko ba haka nan bane ba. Can nan kuma an ma limit daga nawa? Daga 4 ko can ga su can kaya guda kuma duk irin wanda kake so. Yasa ka je ka saru a zinƙalar rawi yana inda yake bayanin ni'imomin aljanna, yace in mutum ya shiga aljanna sai ya ga wata tsaleliyar mace ta taho, sai ya rikice ce Allah wannan ha ce taka ce. Ana nan sai ya ga wata ta taho, wannan ha ce ita ma taka ce. Matan baka ji mai Allah ya ce ba, inna ansha'nahunna waja'alnahunna urban atraba. Allah ya ce mu muka kage su kagawa mai kyau, muka daidaita musu. Mata aljanna kana kallon yadda jini ke circulation a jikinta. Allahu akbar. Allah ya ce waja'alnahunna abkara. Allah ya ce duk sai muka sa su ƴan mata, ba zaura aljanna. Allah ya ce urban atraba, gashi sun kware wurin iya soyayya. Nan kuma in wata yi nisa ai soyayyar mata yi nisa, ko ba haka nan ba? Mala Allah ya kai mu aljanna. Kowace irin mace kake so ga sunan Allah ya ma tanadi.
duka. Sannan aljanna fa ga gidaje na alfarma, madara sai dai ka ga teku na yawo, zumuwa, zabi, duk wani daɗi da kake ji na duniya, shan giya aljanna halaka ne. Shi yasa in baka saurari waka a duniya ba, aljanna sai ka tashi. Duk kiɗin da kake so ka kira makiɗa a zo a kiɗa ma ka tashi da kyau. Fi shuguli, duk abin da kake so aljanna Allah ya ce free ne. Duk abin da kake so aljanna ya kai. Yanzu misali aljanna in kace kana son mangoro, yanzu nan in kace kana son mangoro gidan wa zaka samun shi? Zai yi wahala ko? To shi yasa aljanna Allah ya ce 'ya'yan itacen ba su yankewa. Yanzu akwai abubuwan da lokaci gare su, to aljanna ba su da kowane lokaci akwai. In kace kana son mangoro sai Allah ya ce to mangoron so kake ka ji ka koshi da shi, kawai ka ce kawai yau ban san in ci, so nake in ji na koshi, sai dai ka ji ka koshi ka ji kawai ka ci mangoro ka koshi. Ka ce so nake in zira hannu in kamu, ko kuma mangoron nake so ya zo da kanshi ya shiga cikin bakina, ko kuma so nake in yi tsallo. Duk yadda kake so akwai. Wala kun fiha, Allah duk abin da kake so aljanna Allah ya ce na ma tanadin shi. Sannan sallah ba a yi, ga music kyauta a cashe, in so kake kai rawa kowace iri kake so, ba haramun can ba maganar sallah ko ciwon kai ko masasara, duka an gama. Can aljanna gida ne na shagali kawai. To shi yasa kaka yarda ka bata lokacinka kan wannan rayuwar ka je ba gaira ka shiga wutar jahannama. Ƙarshen daɗi, ƙarshen tozarci, ƙarshen wulaƙanci jahannama. Annan Muhammad sallam ya ce wanda aka tsoma jahannama, in an tambaye shi ka taɓa sanin daɗi, zai ce ma meye daɗin ma ya manta, bai shiga ba, ɗan tsoma shi aka yi. Shi wa ɗan aljanna daga ya shiga an tambaye wahala sai ta tunanin wahala, to wai mene ne wace ce haka nan wahala? Duka an manta. Saboda ba haka ba za a shiga aljanna garo ko ba haka nan ba, duk ka ɓata huska da tsaga za a saka aljanna ka rika ba mutane tsoro. Ina ga wani ya ce da su nike, to ni ba da kowa rike ba. Aljanna malam sai an tsaya an gyara ku, sai an gyara. Amma wuta sai an yi ku dankara yadda wuta za ta samu abincin ci. Aljanna kuma za a daidaita halittar ku ne yadda in ka shiga za ka ba da sha'awa. Allah ya ce alal ara'ik, ka gansu saman kujeru, idza ra'aita na'iman ko wa idza ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In kana so ka ga mulki mai kyau sai aljanna. Allah ya ce ga 'yan yara ƙanana an aje gaban ku suna wasa, ka san yaro yana da ban sha'awa. Yaro yana da ban sha'awa mana. Yanzu nan wani yaro zai shigo ne ya rinka kama wani abu yana hawa yana tashi, sai ka kuwa na kalla yana wasa yana dariya ko? To shi yasa Allah ya aje mana yara aljanna saboda su rinka ba mu sha'awa. Kai aljanna ta yi. Kawai in kace zabo kake so sai dai ka zaben wani iri. Kana son ka ji ka koshi ko so kake ka ci duk abin da kake so free. Shi yasa Allah ya kai mu. Matan nan ka haƙura da su ka je can sai ka samu kawai kai dage da kiyamun laili ko man sagir ko a haɗa biyu. To kun ga abin da kake roƙo shine ya Allah haƙin mutuwa alheri ce a gare ni, to ya Allah ka amshi rayuwata. Wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wa shahada, ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da tsoronka a hili da kuma a ɓoye. Cikin mutane ya Allah ka azurta ni da tsoronka, in na laɓe Allah ka azurta ni da tsoronka. Mun gane ko? Yake cewa kuma wa as'aluka kalmatul haqq, ya Allah ina roƙonka ka datar da ni da gaskiya. Wa fi riwayatin al-hukm, ya Allah ka sa duk lokacin da zan yi magana in yi magana wadda ta dace da shari'arka, wadda kake so ba wadda baka so ba, wadda baka yarda da ita ba, irin maganganun banza ko?
muna fahimta ko irin zage-zage da sauransu. Yake cewa wal adlu fil ghadabi wa rida, ya Allah ka azarta ni da yin adalci a lokacin da nake cikin hushi da kuma lokacin da nake cikin yarda, lokacin da nake cikin wadata. Akwai wanda irin shi ya ɓace na wasu maganganu ko to mutum ya rika roƙo Allah ya bashi ikon yin adalci lokacin hushi da lokacin da ba na hushi ba. Kun gane? Misali wani na baka haushi ta dalilin haushin da yake baka sai ka bai hukuncin da bai dace da shi ba, kaga baka yi mishi adalci ba ko. Wani na burge ka sai ka ƙi gayin abin da ya dace ka gayi akan shi ka ƙara. Musayin kun fahimta ba. Sahabbai aljanna suke so da gaske, shi yasa komi suke roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da su. Yake cewa wa as'aluka al-qasdu fil faqri wal ghina ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da tattali a lokacin da nake cikin wadata da lokacin da nake cikin talauci. Mun gane? Lokacin da kake cikin wadata shine lokacin da kake da kuɗi, kana roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da iya tattali, economy ko gestion ko kakka zamana mai almubazzaranci don ka samu kuɗi. Sannan ya Allah in ina cikin talauci ma kakka sa in zamana mai almubazzaranci. Malumai suka ce abinda ake ce ma almubazzaranci a cikin talauci shine kana talaka ka ɗora ma kanka abinda Allah bai ɗora ma ba, kuma ka sa shi sai ka yi shi ta kowane hali. Ba sai kun fahimta ba. Misali ba ka da sai ka ce ba ka da sai zamana za ka yi wani abu, yanzu abin in ya zamana abu 10 zai isa sai ka ce bari ka ciyo bashi ka yi guda 30 ko 40 ko 50, ai kaga ɓanna ce. To haka in ina da kuɗi ya Allah ka azurta ni da tattali, in iya adano, in iya daidaita abubuwa irin yadda kake so kuma ka amince da su. Malumai suka ce sai dai a lokacin da mutum yake da kuɗi shine babu almubazzaranci a wurin ciyar da dukiya ta hanyar Allah. Mun gane? Misali sadaka ba a cewa sadaka ta yi yawa tunda aljanna ake nema ko? Amma yanzu misali in za ka iya cin kilo 1 na shinkafa ka ci 2 ai ka yi ɓanna. Haka na nishi da ƙyal. Ko ba haka nan ba ka ga mutum ya cika ciki haba kamar dai jaki. Kai fa mutum ne, ba a son cika cikin na haka. Saboda suka ce in aka sa harka Allah to ba magana almubazzaranci, kana iya sadaukar da dukiyarka duka a ciyar da addinin Allah baka yi almubazzaranci ba. Suka ce to ai Abubakar ya sadaukar da dukiyar shi baki daya. Mun gane ko? Bayan Abubakar suka ce Umar ma ya sadaukar da Umar ya raba dukiyar shi ya kawo rabi ko? Suka ce kuma ga Khadija ta tattare dukiyar ta baki daya, mitai ta ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan a tahiyar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan yan uwa mu rinka roƙon Allah da ya azurta mu da tattali a cikin lokacin da muke cikin talauci da kuma lokacin da muke da hali. Kenan wa as'aluka al-qasd fil faqri wal ghina wa as'aluka na'iman la yabid. Ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da ni'ima wadda take dawwamammiya. Kun gane? Ya Allah ni'imarka ina son ta dawwama a gare ni. Babban ni'ima bayan ni'ima na addini, ni'ima na lahiya. Ko ba haka nan bane ba? Akwai wanda yanzu daga ya kai 'yan shekaru kaɗan duk abin nan mai ɗanɗano sai ka ga an haramta mishi wa. Koko? Ka ji tsoho a ce baba ga zabo ce a bani tuwo da miyar kuka, ai kaga akwai jaraba cikin lamarin nan. Sannan wa as'aluka aurata ainul la tanfad. Ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da sanhin ido wanda yake shi ma bai karewa, wala la tunfad wala tanqata, wanda kuma bai yankewa. Mun gane? Sanhin ido akwai wani abu wanda yake kana jin daɗin shi, hankalinka na kwantawa lokacin da kake tare da wannan abin ko? To kana roƙo Allah kan wannan abin ya ƙare. Muna fahimta? Kuma Allah kai ya sa wannan abin ya yanke. Ban san kun fahimta ba. Kana ji wa abubuwan da ake ta roƙo malam na daɗi.
wa as'aluka rida ba'da al-qada ya Allah ina roƙonka ka sa ni ka azurta ni da in zamana mai yarda akan hukuncin da ka kaddara a gare ni. Wallahi wannan ba kowa bane, akwai wanda in Allah ya jarabe shi ya kauce, ko ba haka nan bane ba? Wani rishin lahiya in ya fara sai ce hannu aka same shi, ko ba haka nan ba? Wani in jaraba ta same wurin aiki sai ce hannu aka same shi, ko wani in jaraba ta same cikin kasuwanci sai ce hannu aka same, wani in bai gane karatu ya ce hannu. Kowa dai ba wanda ya sallama al'amarin a hannun Allah. To ya Allah wa as'aluka rida ba'da al-qada ya Allah ka sa in zamo mai yarda da kaddararka. Duk abin da ya same ni mara kyau ya Allah ka bani ikon haƙuri da yarda cewa wannan abin daga gare ka ne, kai ka ne da haka, ba wani wanda ya isa. Ko ai ga ummu salma ko da mijinta yayi da mijinta ya rasu, ta ce wa kai Abu Salma alheri, ta ce amma dai tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi addu'a da haka za su roƙon Allah kawai, ko da ta yi addu'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, ko waye ce yana santa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga saboda mi ta yi imani, ba sai mun fahimta ba. Kenan duk lokacin da wani jarrabawa ya same ka sai ka ce mi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To inda kai wannan Allah zai mai ma gurbin abin da ka rasa. Da wanda ya zo ce wallahi malam niwa dan murnan nan sai a hankali an shiga gabana, nace to Allah ka maido baya, ba dole a shiga gaban ka ba. Ba sai kun fahimta ba, ka sa Allah gaba sai ka huta. Amma har in ka maida al'amarinka zuwa ga Allah sai ka yi rayuwa wadda take rayuwa mai daɗi. Kenan Allah ka azurta mu da yarda da ƙaddara wadda ka nuhata a kanmu. Za ka ga wani Allah ya jarabe shi da accident, ko wani Allah ya jarabe da rishin gani, wani Allah ya jarabe da gurguntaka, wani Allah ya jarabe da rishin mata, wani Allah ya jarabe da talauci. To Allah ka sa in yarda da wannan jarabawar da ka yi mini. Ban san kun fahimta ba. To Allah ya samu dace. Wa as'aluka ba'dal ish ba'dal maut ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu gare ni. Mun gane. Sannan kuma wa as'aluka ladzatan nazri ila wajhika ya Allah ka sa ni jin daɗi na haɗuwa da wannan huskar taka. Kun sa aljanna ana haɗuwa da Allah, ko wanda ganin Allah kamar da malumai suka yi bayani yahi aljanna daɗi. Duk yadda aljanna take cike da daɗi in ka ga Allah, sabida yadda Allah yake da halitta wadda duk duniya ba wanda ya kama da ita kuma babu wanda ya santa. Yanzu kalla menene ke hana mu je mu yi abin da Allah ya haramta? Tsoron shi, ko ba haka nan ba? Muna ƙaunar Allah, muna son mu haɗu da Allah, amma muna tsoron azabar shi, ko? To yanzu kaddara an ce an tsaye da azabar zaka haɗuwa da Allah, ai kana cikin jin daɗi, ko ba haka nan bane ba? To kana roƙo Allah subhanahu wataala ya sama wannan jin daɗin na ganin huska Allah subhanahu wataala. Wa as'aluka shauqi liqa'uka fil ghairi darra'il mudira ya Allah ina roƙonka ka sa mini shauƙi na haɗuwa da kai ba tare da nayi wata cuta wadda take mai hallakarwa ba. Shine ai wannan addu'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke yin ta, ko kuma annabi bayan wannan yana addu'a yana roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya amshe shi da sauran rayuwar shi, ba sai ciwo ya cinye mutum ba duk ya lalace sannan ya mutu. Ba sai kun fahimta ba, ka mutu da ƙarhinka sannan kana roƙon Allah ya sa ma shauƙi na haɗuwa da Allah. Ba sai in kun gane ba, ka ji kana shauƙin ka gana da mahaliccinka. An fahimta ko? Yake cewa kuma wala fitnatul mudilla ya Allah kakka sa in shiga cikin wata fitina wadda za ta batar da ni, shine irin kabibiyar bokaye ko ɗan bori ko irin yin bid'o'i ko irin kama wasu abubuwa wanda yake Allah ka haramta su. Allahumma
zayyinna bi zinatil iman, ya Allah ka yi mana ƙawa, ya Allah ka yi mana ado amma na imani. Muna fahimta ko? Waja'alna hudatul muhtadin, ya Allah ka sa mu zamana shiryayyu kuma wanda za a kalle mu a shirye, zamana mutane sun maida mu abin koyonsu wanda za su kallo su yi su shiryu. To wannan addu'a malam yace imamun nasa'i shi ya rawaito ta, wal hakim wa sahahu, hakim ma ya rawaito kuma ya inganta, wafaqahu zahabi kuma imamu zahabi ya yi mishi muwafaqa. Sai addu'a ta biyar yace wa allama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abubakar siddiq radiyallahu anhu, annan muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da abubakar, Allah ya kara mishi yarda, wannan addu'a. To kaga abubakar latija ne ko ya tsoha, amma gashi ana karantar da shi addu'a, amma kai sai ka ce wai shekaru sai ma yawa baka iya zuwa makaranta, amma kana iya zuwa shago, kana iya zuwa wurin aiki, ko ba haka nan ba, kana iya zuwa gona, ashe iskanci ne kawai ya hana ka koyi addini koko kana iya zuwa fada, kana iya zuwa wurin yin kwas, ka gansa lattijawa retirete marasa albarka sun haɗu suna tabga kwas. Kai da ganga wannan ai ka san ba su yi aribe ba a rayuwarsu. Kai yanzu sai da kai retar sannan ka zamana kana zaman kwas lokacin da mutuwa ke iya sallamu ma a kowane hali. To Allah ya samu cika da imani. Ka dai ga gashi Abubakar, amma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirikin shi kuma amma yake koya mai, sarki na addini na karatu ne, saurara ka ji wannan addu'a ka rinka yin ta a cikin sallah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah ni na zalunci kaina zalunci wanda yake mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, ya Allah babu mai gafara zunubai in ba kai ba, faghfir li maghfiratan min indik, ya Allah kai mun gafara ta musamman daga gare ka, warhamni ya Allah kai mun rahama, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai mai gafara ne, kai mai rahama ne. To yanzu Abubakar ake cewa yi wannan addu'a tun duniya, Allah ya ce da aljanna ne. To ina ga mu, duka wannan suna daga cikin addu'o'in da ake so mutum ya yi ya kiyaye. Mu zunuban ma akwai masu gafara su mutane koko a lokacin nan shehunai sai da a ce ko na Nijar akwai wani shehi da ya zo da ya kwashi iska ya ce ku nan na gafarta muku. Alkalmawi ko kwarai da gaske wannan shehun da ya zo ce ya gafarta musu, wallahi ka shawa. To gashi manzan Allah ya koya ma Abubakar cewa faghfirli Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta, ya Allah ba mai gafara zunubai in ba kai ba. Ko shehunai suna yayi zunubai kwarai da gaske. To kaga wannan ai ba gaskiya bane ba ko? Babu mai gafara zunubai sai Allah. Shi yasa ka roki Allah ya yahe ma zunubanka, ka roki Allah subhanahu wata'ala yayi maka rahama, saboda babu mai rahama sai shi. To shi yasa bayan gafara har sai suka zo suna raban aljanna. To kaga dai rishin sanin karatun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai wani dan iska zai ce ya gafarta ma zunubanka, ka yarda da Allah zai yi? Ai sai an raba ku da shi ko? To amma in Allah ya ce ya gafarta ma, kana shakka? Baka shakka. To shi yasa mu roki Allah ya gafarta mana zunubanmu. Malam yace ita kuma wannan Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Yace wa amara Aisha radhiyallahu anha an taqul, annan Muhammad sallam ya umarci matar shi, kaje fa can sirikin shi abokin shi umarta, yanzu kuma matar shi Aisha fa uwan mu'minai. To ke uwar su wace ce? Ga sa Aisha ana koya musu wannan addu'a su yi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah shige mu na gaba. Addu'a tana da tsawo, akwai lokaci? To kinan za mu karanta addu'a watakila, in kuma akwai tambayoyi sai mu saurara. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم
وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم وأسألك. وفي رواية اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل وأسألك. وفي رواية اللهم إني أسألك من الخير كله ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأسألك ما قضيت لي من أمر أن تجعل عاقبته لي رشدا. To za mu kenan sati mai zuwa insha Allah sai mu fassara addu'a. Duk da wannan addu'a ce kusan kowa ma ya san ta ko kuma ko da dai baka san ta ba kai da aka karanta ta abubuwa ne wanda suke ga hili. Abinda muka karanta ne daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya hima. Ke da kai in akwai masu tambaya ko wurin da aka yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Ko babu tambayar mu? Alaikum salam. Malam kamar da ta da lokacin sallah in kamar mutum zai yi mabba wani gani sai kamar sallah asuba tun san kira abu sai kuma ana sallah kuma shi ta in aka ce musu a tsaya sai ba tsaya sannan kuma duk sallah haka ya ne kan mutum ya kama wannan matsala ai mun tattauna ta wancan satin ko matsala ce wadda take mai girma. Abinda yake tambaya shine me sallan mutum, musamman mutum wanda yake balaguro, zaka ga a gidan bis sai a tsaya a yi sallah lokaci bai ba, to ya mutum zai yi? Kakka yi sallah in lokacin ta bai ba, kawai ka ci gaba da zaman ka cikin mota. In an yi gaba, in an tsaya ka yi sallah, in ba su tsaya ba kawai sai ka yi sallah cikin mota, saboda ba a sallah lokacin ta bai ba. Muna fahimta ko? Na'am, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Amin, karatun sifatu sala. Za ka yin sallah ne gwargwadon halinka. Ai haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabin shi ko ka yi sallah yadda kake da iko. Misali a cikin bish za ka iya yin sallah ta farilla in ya zama dole, kuma za ka iya yin sallah ta nafila ko da kuwa yanzu za ka iya in an yi sallah ka shiga ka yi sallah ta farilla tare da mutane, in ka shigo fa sai ka yi nafila a cikin bis ko da kai ne dare ba. Wannan ai mun musu wa'azi, muna tunanin watakila wasu su bari. Amin. Wannan duka ba su hanawa. Tunda yanzu misali ko sama hanya kake tayya, ai hadisi sallallahu ya karantar da mu za a iya sallah saman kan abin hawa ko. To yanzu kaga kana iya yin sallar nafila bisa moto ko cikin mota ko kuma saman keke. To ya za a yinta? Annan Muhammad sallam yadda yake yi, in ya wani lokaci in zai sallan sai a saman abin hawa, zai sa abin hawa shi. Yanzu misali in mota ce sai ka juyar da mota ta fuskanci alƙibla, sai ka yi kabbara harama Allahu akbar, kawai sai ka kama matuƙi ka ci gaba da sallah. Ka yi da awul istiftah, ka yi ta'awuzi, ka yi basmala in kana so ka bayyana karatu, in kana so ka asarta. In ka zo ruku'i fa sai ka yi Allahu akbar, sai ka sa kanka ya duka kaɗan ta yadda kana kallon gabanka kuma kana kallon yadda dai tuƙin ka za ka yi lahiya lau. Mun gane? Sannan ka ɗago daga ruku'i, in za ka taya sujada fa duka wadda ka yi a ruku'i sai ka ɗan ƙara kaɗan a sujada, ka yi subhana rabbiyal a'la, ka yi addu'o'in da ake, sannan ka ɗago haka kawai ƙaddarawa ne kake ga kanan kana yi. Ima'i za ka yi ko? Amin shi karatunmu nan wurin. An gane koko? Ba zuwa za ka yi baka yi haka ka je ka bugi wani abu. Yawa, wannan duk yana nuna ma sauƙin addini
ko sai ka yi sallah saman mota ko saman moto. Sallar nafila ita dama ana yi, sallar farilla ne ba a yi sai da larura. Yanzu misali a ce an yi sallah azhar ko nafilolin nan da ake in kana da wani uzuri sai ka buga motanka ko mota kawai ka tai kana yi kana sallah, bai hana ka komi, ka yi oda ka sa kiloton ka yi can kawai surutu dai ne ba kai saboda kai mai sallah ne. Abin da wahala. Yanzu tsakani da Allah ya taɓa yi nan. Ka taɓa yin sallar nafila cikin mota ko saman moto? A kai lallai malamin ta kai ka da kokari. Abin yana da sauki, kurin karayawa mana. Malam ba taɓa yi ba. Na ba Allah ya datar da mu. Daidai kenan. Kuma hankalin ka jira ba zai kana da kuma ba wani rabuwa sai dai in kai ka raba shi. Kana sallah ka zo feruji ai fa ni'ima shikenan. Koko dama an ce sallah dole za ka yi ta ne kana cikin tahiya, shikenan ka zo feruji sai ka tsaya ka ci gaba da sallar ka. Kuma kaga in tahiya ta kama ka bakin feruji ai lahiya da na'am, Allah ya samu dace. Akwai sauran lokaci? Alaikum salam wa rahmatullah. wannan sauran matafiya kamar sai suka tsaya sallar magariba, yanzu bayan ya sallar mai sai to a taka kawo ta sun cikin tsayin da ko da ya ce wai in ana sallah, in an sallame magariba sai limai ce a tashi a kawo isha'i. Wannan ba dole bane ba. In kana halin balaguro kana iya yin jam'ut taqdim ko jam'ut ta'khir, shine zaka iya hada azhar da la'asar, zaka iya hada magariba da isha'i. Ai mun gane ko? Kenan ba in ka so zaka iya yin haka nan, in kuma ka so zaka iya barin duk sallah ga ta akan lokaci. Duka dai sauki ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake mabayi. Malam, to in mutum ba shi bai direba ko kuma mota ba alƙila take nan da mu. Yawa mun yi bayanin hanya nau'i guda ne, wani sallah kuma ko annan Muhammad sallam zai yi sallah ne duk inda abin hawan ya fuskanta. Wani lokaci yana sa ya kalla alƙibla, kun gane? Wani lokaci kuma duk inda abin hawan ya fuskanta kawai zai yi kabbara harama ne ya ci gaba da sallah. An fahimta ko? Duka yana nan ciki. Mun karanta shi can baya ƙwarai da gaske. Abinda muka karanta na dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya sa mu rayuwar mu albarka baki daya. Allah ya tsare mu da duk sharri abinda ya halitta. Allah ya gwada muna gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada muna ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya tsare mu da duk sharri abinda ya halitta. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya ruha mana asiri duniya da lahira. Allah ka tsarkake zuciyar mu daga munahici da riya. Ya Allah kai ne mai arziki, ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah muna roƙonka kai gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Akwai yan uwa da dama da suke cewa suna bara addu'o'i. Allah ka san su, ka san bukatocin su, kuma kai ne mai biyan bukata. Ya Allah ka biya musu bukatocin su na alkhairi baki daya. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki daya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.